Yeah, very good. Very good, very good, very good. Ah, life is good. Life is good. Life is good. Mutum banza mutum wani kashe wannan magana na zo ne da kai. Abinda za ka yi min kenan Sunday? Ka biyo mazaɓata kana sa security light? What are you talking now? Me wannan abu? Sorry, na security light. Waye ya saka? Waye saka ka zo mazaɓata ka rinka sa wannan abu? Honorable, bring a hand. Me ni ba wannan ya kawo ni ba. Ni ba zan gaisa da Because of what? Da aljihun baya ban gaisa da kai. Kai ka tsaya yanzu. Ni ba mutunci ne da ni ba. Ba zai yiwu ba ka zo mazaɓata kana sa mutane ka salon ka ɓata ni. Shekara nawa ina majalisa ban musu komai ba. Shi ne kai daga fara neman takara irin kujera Honorable, ka rinka kana mutum arziki. Jesus. kai. Honorable. Da kakka goge min haka na yi ka tsiya kai ni tantaga kai ka kalle ni da kyau ka gani ba za ka zaro ido ko me kake gina ni da Amiru ba abinda nake ga ma wallahi ko dai ka dakata kai duk inda ka sa wannan abin yau cikin dare zan tura ɗan iskan yaran nan su jagwa wallahi su bi su cire su kai mu gwangwa ni dai na ga maka Honorable, bring a hand.